Sashen Hausa na Tele Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau dinnan Lahadi. Yau muna ranar 11 ga watan Mayu na shekarar miladiya ta 2025 da ta yi daidai da ranar 13 ga watan Zulkada. Hijira tana da shekaru 1446. A halin yanzu muna cikin daren Litinin daren 14 ga wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon da sauraron mu barkamu da warhaka barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da wannan ziyara da shugabar gidauniyar ceton ƙasa cewa da Madam Bura Raki Jarmakwai ta kai tare da rikiyar shugaban ofishin gine-ginen gandari a Nijar Onaha cewa da wato Laftana Kanal Bilali Gambobo inda suka je a yankin gandarruka na Sadore don gani da ido inda aka kwana game da ayyukan gyare-gyaren gandarrukan da kuma inda aka kwana a cikin sha'anin aikin noman shinkafa dangance da tsarin na babban gandari na shugaban kasa shugaban jamhuriya babban janar Abdurrahman Chani. Bayan sun gudanar da waɗannan ziyarce-ziyarce wurare daban-daban, ɗaya daga cikin wakilan manoma na waɗannan gandarruka na Sadore ya yi muna ƙarin bayani a game da farin cikinsu na samun wannan ziyara da kuma koken da suke da shi domin kawo gyara sosai saboda a ci moriyar wannan aiki na noman shinkafa. Yana mai cewa dalilin yasa yau muka zo ga ziyara kusan wannan hili ko gonaki na shinkafa shine don mu gabatar da hukumomi irin kokari da aikin da muka yi dangance da bisan kan kira da shugaban kasa general Darme Abdurrahman Chani ya yi na yan kasa su tashi kowa gwargwadon halin shi a tashi a gina kasa a tashi a aiki. Bisan wannan kokarin ne muka ce za mu gayyaci hukumomi musamman DG na Onaha wanda musamman su aikin su ne abin da ya shaye su gyara hili su kula da hili don a samu a yi noma a yi aiki a samu abinci, da kuma president ta Fondi Solarite wadda suke goyon baya suke kama ma kananan ma'aikatu da kuma kungiyoyi bisan kan abin da ya shahi noma da abin da ya dukkan abin da ya shahi aiki na cigaban kasa. Gaskiya bukata akwai bukata, babbar bukatar mu wanga aiki kana harko ne muka yi, kuma aiki ne wanda mun yi shi cikin gawa musan ganin yanayin da kasan mu take ciki na bukatar abinci. Ba mu tsaya muka yi dogon lissafi ba sosai tunda muna tani da ziyarar mu da muka yi wajen DJ Onaha ce mu abin da mai muhimmanci shine a fara. Yace tanki aka fara insha Allah hukumi sannu ne za a ta abubuwa har a cimma gurin da aka sa gaba. Kenan muna da gurruka da wajen shugabanni domin musamman ga minista na abin da ya shahi noma da kiwo wanda da ja mun yi haduwa ta farko da shi, yanzu muna jiran haduwa ta biyu wadda insha Allah muna tanan daga ita Sorifa ta tahi aiki kuma ya tahi shinkafa Nijar kuma insha Allah muna fatan ba za a ƙara ciwa ga Nijar can muna kawo shinkafa daga waje ba, shinkafan mu za mu ci wadda muka noma wadda muka yi aiki da kanmu. A wani labarin na daban mu sanar da ku cewa al'ummar babban birnin Yamai na yankin unguwar Niamey 2000 a safiyar yau dinnan sun yi wata hita domin kawo gudunmuwarsu a cikin sha'anin gyaran gari, inda suka ce da kansu ne suka yi la'akari cewa yashi yana kokarin ya mamaye hanyar kwalta wadda mutane suke amfani da ita, inda yake haddasa hatsarurruka daban-daban na motoci da kuma injinoni akan hanyar. Dalilin da yasa kenan suka hito domin kwashe wannan yashi saboda ba da dama ta kai kawo a cikin sauki. Ga dai karin bayanin da ɗaya daga cikin waɗanda suka tsara wannan aiki na wakai ya yi mana. Kamar yadda kuke gani don ka kungiya ce ta matasa da kuma ma'aikata musulmi insha Allah ita ce ke gabatar da aiki na abin da ya shahi abin da ake ce ma dezan supplement aiki na salubrite. To yau abin da ya kawo mu Niamey 2000 shine na kokarin cewa hanya ce wadda kasa ta riga ta zo ta ci rabinta, don shine muke ganin daidai ne abin da a matsayin mu na musulmi na farko, sannan kuma a matsayin mu na 'yan kasa dole ne mu zaka mu kawo gudunmuwanmu don mu gani cewa hanyar nan mun samu mun fidda kasa daga samanta. Shine babban dai aikin da ya kamata, saboda kawai da muka sani musulunci ya yi mun umuri kawai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi amfani cikin ku shine wanda ya amfani ga al'ummar shi. Da haka wannan kira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine muka zo mu dabaka don mu ga cewa mun jaye kasa da bisa hanya, saboda matsalolin da take kawowa akwai abubuwa na accident da sauransu, don da haka ne muka zo don mu jaye wannan kasa don mu ba mutane su samu su walwala bisa wannan hanya. Babban kiran mu ga 'yan kasa shine aiki ne wanda ya shafi kowa da kowa, ga wani ya ce a sai gwamnati ta zo ta yi, mu ne gwamnati, mu ne ya kamata mu zaka mu yi wanga aiki
don haka kenan kira ne ga yan uwa da wanda duk abin iya faru ya kamata a ce mun zaka mun ka kokarin mu mun ga kafin gwamnati ta zo ya kamata a ce mu ma mun zaka mun kawo namu kokari. Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa wato gundumar Balle Yara da ke cikin jihar Tilaberi, inda kamar yadda kuka sani a ƙarƙashin kira na musamman na magabatan ƙasa na gudanar da ayyuka na tsabtace gari da kuma gyaran gari, mayor na komin ɗin Balle Yara ya karbi wannan kiran da hannu biyu tare da goyon bayan al'ummar garin gabaki ɗayan da suka fito kwansu da kwarkwata domin kwashe duk lahirin kazamta da kuma yashi waɗanda suke cikin gototi saboda ba da dama ga ruwan damana su kwarara yadda ake so ba tare da wato an fuskanci matsala ba. Wannan aiki na ɗaya daga cikin irin abubuwan da ke magance matsalar ambaliyar ruwa idan damana ta sabka. Ga dai bayanin da wato mayar arjidan chef Mamman Nuhu ya yi mana a lokacin da suke gudanar da wannan aiki. Yau abin da kawo mu ga wurin shine abin da mayan sun kace mana kowane samdi na ƙarshe na wata mu kokari mu haɗa kai da junanmu mu gyara garinmu. Don ka wannan manya da kun kasani ne shine na farko dai General Darme Abdurrahman Tani da Prime Minister Mamadou Lamine Zane da gouvernement duka. Na farko dai suna muku godiya kwarai kuma suna gaishe ku sosai da hakun da kuke yi da kuma kokarin da kuke nan kuna yi. Me kuma sun ce ku ƙara kokari. Shi ma wannan tsabtata ta wuri a tsabta wuri shi ma abu ne na kishin ƙasa. Tsabta tana sa a samu lahiya. Tsabta tana sa gari ya kyawu. Kenan dole ne mu bi umarnin su mu kokari mu tsabtace garinmu. Shine kamun garin muke yi. Don ka nan wurin ko dama ce zan sauran dan ma godiya wannan mata da ake cewa wangari da suka mun kokarin su burman su na kokarin su duka a lokacin da mun ka kire su da bisa harkar aiki na kishin kaza na gyaran garin ga wallahi suna zuwa da himma kuma suna ka gudun musu muna musu godiya. Sannan muna gode kuma yara sabin tashi wanda suke wanda shugaban shi ne ke cewa Sufiyani shi ma yana kama gudun goma baya da kokari bisa abin da muke ga gyaran ƙasa. Don ka ase ne muna mamaye mu godiya da kokarin da suke kawo mana bisa wannan cigaba na ƙasar mu suke kokari suke gari shi. Allah ba mu sa Allah ya sa mu gane mu junan mu kuma Allah ba mu sa a rabu. Allah kan mana kwanciyar kan mu ta Niger kuma Allah ya sa mu samu haɗin kai kuma Allah ya sa mu gafarta mu na junan mu. Dangance da sha'anin aikin hajji, kamfanin aikin hajji da umara mai suna Alƙibla Taini a ranar yau ɗinnan Lahadi ne ya kammala horon da yake baiwa alhazansa waɗanda za su je ƙasa mai tsarki nan ba da daɗewa ba. Bayan an kammala wannan horon an kuma rarraba ma alhazan gabaki ɗayansu wato sakuna ko in ce burgamansu da za su yi amfani da su domin sa kayayyakinsu da kuma sauran takardu na tahiya gabaki ɗaya na bulaguro wannan da za su yi na aikin hajji. Ɗaya daga cikin jagoran wato wannan kamfanin ya yi mana ƙarin bayani a game da yadda suka tsara wannan horo da kuma rarraba waɗannan kayayyaki. Mahajjatanmu dai na Aljansa Alƙilbataini mun ba su horo mai kyau, duk abin da ya kamata da ya biskan harkar hajji mun ba su shi. Yanzu abin da muke jira lokacin tahiya muke jira daga koho, kuma yanzu abin da muke fata Allah ya kai su lahiya ya maido su lahiya kuma Allah ya ba su hajji mabrur. Tun watanni da yawa kai wata 3 zuwa 4 ana musu horo, duk abin da ya kamata biskan harkar hajji an ba su shi, kuma kowa ya tattamta yanzu, kowa ya shirya, kowa ya samu abin da ya kamata. Da yanzu ka abin da ke jira abin tahiya lokacin ta yake jira. Don ka yau dai ranar ƙarshe ne na horo, don ka duk abin da ya kamata da an ba su, kuma an ba su kitkin nan menene ciki, duk abin da mahajjaci ke iya utilize, wani sak, wani albe, wani duk takardunsu kuma an ba su. Yanzu mai ce mishi duk abin da dai mahajjaci ke so, wani abubuwan da zai zama maka da shi duka yana cikin wannan kiti da shi yana cikin kitkin nan, don ka fufuwa lai fasilita musu fasilitan rayuwa a can Makka. Daga nasu bangare alhazai waɗanda Allah ya kira domin sabke farali a wannan shekara ta bana ta hanyar wannan wato kamfani na Alƙiblataini su ma sun yi farin ciki matuƙa game da yadda suka samu kula sosai da horo, wato matuƙa game da irin yadda su waɗannan malaman ba su gaza ba wajen sanar da su shige da fici a cikin sha'anin aikin hajji, kuma sun yi fata mai ƙarfi na Allah maɗaukin sarki ya sa su je lahiya su dawo lahiya kuma ya karɓi addu'o'insu, kamar yadda za ku ji ta bakin wasu daga cikinsu da suka yi wannan tsokacin.
Ga mu yau mun taho amsa kaya na agence alƙiblatai. Alhamdulillah tun watan Disamba muke nan muna ɗaukan horo. Muna da malamai kala-kala alhamdulillah. An ba mu horo. Lokaci zuwa lokaci 'yan koho suna zauwa suna muna tambayoyi. Alhamdulillah an kula da mu kwarai wallahi. Alhamdulillah mun gode ma Allah. Muna fata mu yi haji mabrur mu dawo